بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر حكي بالحق والحادي لا صادق المستقيم وعلى آله حق قدر يوم كدارك العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين daya a baitin bana kumbatar islami ta zaharu khamsuha annan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina hasumiyar musulunci wato rukunan musulunci wanda biyar din ta ita ce take bayyana farko shida babu wani sarki sai Allah wa anna muhammadar rasulullahi mun zuciya ta yi yanki da cewa man annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne wannan dole ne kuwa sai ya da babu sarki sai Allah ba mai yi ba abun bautawa ba wanda ya isa ba mai yi da ba wanda yake da komai ba wanda yi ka ba mai baka ba mai hana ka ba mai dauka ka ba mai kasa da kai babu sarkin da yake kashewa yake rayawa banda Allah subhanahu wa ta'ala sai kai da kuma sayyidina Muhammad rasulullahi bin Abdullahi annabin Allah ne kuma manzon Allah ne wannan farkon gini kenan sannan sallah biyar sai an tsaye da ita azhar na asar magriba isha'i asubahi sannan azumin wata daya ko ya cika ko yi nukusani watan azumin watan ramadana sannan aikin hajji a watan da ake yin aikin hajji sannan zakka ga mawadaci wanda yake da iko to duk shekara sai ya fitar da zakka ana ba da zakkan kuɗi ana zakkan gora ta noma-noma akwai zakkan dabbobi kuma abubuwan da yi kama da haka da wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan guda biyar din ya kafa kuma biyar din ta bayyana sai kuma abubuwa ga sunan barjan wanda abinda anda annabi ya mana sai da ikewai rayuwar mu duk bai ban mu agololi ba iyayen mu a gida ba babu motsin da annabi da fita sa mana ba babu kuma inda bai kai mu ba babu kuma dorin da bai dora mu ba babu zirin da bai zira mu ba Muhammadu Rasulullah Allah ya ce dan haka badaru salihati wata na bayi na gari fa asharaka sai ya haskaka wa shamsuha da rana ta jama sai ta haskaka kullum bawa na gari wanda iya da ba wani sarki sai Allah yardar yake nuna wa kiriki ba na yadda ba sarki sai Allah yake dauka ba wanda yadda ba sarki sai Allah yakan tsaya akan menene umarnin Allah din yakan kuma tsaya akan abinda Allah ya ce ya tsaya sai yakan bi abinda Allah ya umarce shi sai ya hanu ga bisa abinda Allah kuma ya hane shi sai ya zama adili akan sa adili akan bayin Allah ya kaman adili akan sa wanda zai yi kansa adalci sai ya zama mai san gaskiya mai kyala kariya bai bin abin da Allah ya umarce shi da shi bai barin abin da Allah ya hane shi gabarinsa mai gaskiya akan abokai mai adalci har akan maƙiyi mai gaskiya akan iyali mai adalci har a cikin yaya mai gaskiya a wajen ciniki mai adalci ko da zai samu riba mai gaskiya akan kansa mai gaskiya tsakaninsa da Allah mai gaskiya akan kansa shine wanda zai bawa gabansa haƙƙinta ya hutar da ita yayin son hutunta ya nishadar da ita yayin son nishadinta da ba Allah haƙƙinsa ya tsaya da bautar Allah gurgudun inda Allah ya umarce shi gurgudun kuma inda zai tsaya ya zama mai adalci a kansa
ya ci abinda Allah ya hore masa, ya hakuri da abinda Allah bai hore masa ba. Idan bai adalci ga abokansa, ya fada masa gaskiya koda za su fushi, ya tsaya akan ƙarya kar ya yi ta koda ba za su ji daɗi ba, ya hada zuciyarsa abinda yake so koda zai cutu, in dai ya hada zuciyar tasa abinda Allah baya so a yi, yayi wa kansa adalci. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda yi tsoron ubangijinsa saboda wannan tsoron ya hana zuciyarsa abinda take so, wannan aljanna ce makomarsa. Idan ma adalci har a cikin dan makarantar primary da yake so, wanda yake so ɗansa ƴaƴansa su zama adalai da biyayya, sai ya daidaita su har a kalan makwanci, har a kalan abinci, har a ba su ɗan kuɗin duk abin da zai ba su, ya daidaita ya fifita wannan a kan wannan, sai zama ba adalai ba. Wannan wanda iyadda da Allah kenan, wanda iyadda da manzancin manzan Allah, to kullum koyi yake yi da yaya annabi ya yi, yaya annabi ya yi, ya fi kowa kyan ɗabi'a duk abin da Allah ya halitta ba mai kyan ɗabi'ar Muhammadu ba, baya kosawa. In ka tuno kissar Simaku bin Hursha, za mu zo nan gaba a wani baitin zai ga duniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka tuno kissar mai yankakken damo, sai ka tuno kyan ɗabi'ar annabi, wanda ka tuna babu abin da annabi ya fi so irin yadda ina sallah saboda ƙaunarsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma fa sallar yake fa aka riƙe rigarsa, ya yi kada kabara kan ya tara, sai wani iri kibawan Allah ya riƙe rigarsa. Na biyu juya ce masa yaya, ya ce ka babba mu kuɗaɗe, ka babba mu zinare sosai, amma na manta akwai mai bi na bashi, baka ba da na yi lissafi ba zai isa mu biya shi bashin abin da ka babba. Shi ne nasa in ka tada sallah ba za ka kula da ba, kafin ka shagalta da Ubangijinka ka bani abin da zan ba wanda kake ke bi, ban bashi ba ne, ba ba shi ba ne, ba ajiyayi ba manzon Allah, nema yake yi taimaka. Amma duk da haka mai kaushin fuska, da sarkakkiyar fuska, mai cike da haske, mai cike da fara'a ya juyo, kuma ya bashi abin buƙatar tasa, sannan ya kaɗa kai ya tafi, shi kuma manzon Allah ya sallama. Mai adalci a gida, in ka tuno kissar sayyida Aisha da sayyida Hafsa akan fate-fate, mai karamci kan kowa in ka tuna kissar Safihun Gudiwo, mai rangwami har ga baki, in ka tuna labarin da Safwanu bin Umayya, abubuwa da dama har akan dabba, wanda har ma'aiki zai samu wani mutum akan doki yana zaune ana hira, ya tsaya isan nama annabi ce masa wasu ya kamata ka saukar da kan doki, in za ka tafi sai ka koyi ki ku tafi. Ita dabba ce ji tana buƙatar tausasawa, inda ba tafiya ake ba sai a bata ta huta, in za a yi tafiya sai a hukanta. Ja'adalci Muhammadu Rasulullah. Tuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rike Usama bin Zaid da sayyidina Hassan bin Ali radiyallahu ta'ala anhuma ajma'in. Wa'annan za ga wannan dan baiwa ne, Baki Usama mai ƙananan idaniya mai cibirkin gashi, wancan dan nubuwa ne, dan ƴar annabi ne, dan sayyida Fatimatu Zahra ne, a larabawan ma su ne a sama, a kawawa a gidansa ake tsokana, a can daraja a gurinsu ake tsika, amma haka ya hada su
har sai ka tuna wane ne dan waye ji karfafa wane ne ba dan tsamba saboda karamcin adalci wata rafa wasa yake a tsakar gida Usama bin Zaid zai fada cikin ɗakin Sayyida Aisha sai ya tinti sai ya fadi sai goshin sa ya fashe yayin jini mai kira magana Aisha kaman dana saboda nauyi na mace har ma yake zumbir ya tashi zai dauke shi jinin da ya fashe goshin sa Usama bin Zaid yana bata gudun manzon Allah annabi ina lallashin sa bai gushe ba har sai da ya saba ke sai yana tsotse gubar jinin daga kokosun Usama bin Zaid yana tofarwa ira lashe shi har sai ya bacci baban ni da kai baba ko iyayenmu ko malamanmu ko malaman malamanmu ba ina nufin maka sakwani ne kuma wanda daga Allah ne shi kuwa haƙƙin sadarakiya ne shi nake gaya maka ba wani ba annabi ba mai saka annabi da khairu ka dubi irin adalcin da manzon Allah to sai kai imani da isa rasulullah ka tsaya da hasadodin ka biya dole ne kuma kai kyautata ta tun daga tsarki ka bi na taru da sarki wajen kaɗa zakari da matse shi idan kai mai rukun amara ne har ka miƙe tsaye ka tsuguna don raguwar ya fita ka bi duburarka wajen turza wannan tsabin guda 73 ɗin nan ya zama kowace ba ka jin yauƙi na ba haya a jiki ka bibi hannunka da sabulu ko toka ka wanke saboda ka kakkai tsarkin ba haya ka zo da asarin wari a hannunka addininmu da ƴan gayo ne al-islamu nazifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif addinin musulunci na ƴan gaye ne shi kuma addini ne na masu kwandiya da gaye da tsafta fatanazzafu ku yi tsafta fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif dan ba mai shiga aljanna sai mai tsafta sai kai wannan ka zo ka nutsu ka yi alola ka yi ta cikakkiya kama wasafaha rasulullah kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta kana mai hadawa da tsantsefe yan yatsun hannaye da na kafafuwa don gudun karka zauna da jama'a kana bibiyar tsantsefe ga manya wacce ta kamata a tsantsefe kana kula da wanke fuskarka fadinta daga kunne zuwa kunne tsayinta daga mabubbugan gashi zuwa karshen haba sabanin durar mai a gamu da mai sanko akwai nan fuqaha'u suka ce a siffanta dukkan sani ka cika wanke hannayenka da kuma bibiyar wanke kafafuwanka sannan kuma ka tashi da nutsuwa kana kawo sallar kamar inda annabi ya kwatanta mana da ke faɗin ka sallu kamar ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar inda wa gani dan abdullahi ina sallah ka cika ta da siffarta kawo ta yadda ake so kar ka shiga fawailul lil musallin to wanda ake musu azaba kuma ga su suna sallah me yasa saboda safuna ne an salati masu rafkanuwa wasa ɗimuwa a cikin sandarsu haka nan azumi a watan ramadana ake sai an kame gabarin abin da zai shiga ta baki ko kuma abin da zai fita daga zakari ba a san maganar banza ba a san maganar baza ba a san yawan surutu an fi san shagalta da ibada ka gaggauta buɗe baki ka jinkirta sahur dan dacewa da sunnar da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
haka aikin hajji da ake yi a watan aikin hajji a nan Makka ake yi aikin hajjin ka za mu zo magana a kansa can gaba da kwanakin minanka zuwan ka arfa zaman ka Muzdalifa dawowarka da komai ka yi shi wala arfasa la fusuka wala jidala fil hajj baya sashiyar magana ba maganar banza ta fasikanci babu kace na ce na faɗa a yi shi a kami a guji abin da za a zubar da jini bayan an gama aikin hajji wanda ibi biyu waɗannan sannan ya zo ibada zakka in ɗan kasuwa ne in manomi ne in makiyayi ne duk irin waɗannan sai ka harhaɗa su idan ka gama abin da ake so to shi kenan ka bi da su inda Allah da manzannin Allah ya faɗa shi ke cewa fa asharaka badarus salihati watan bayi na gari ya haskaka saboda awamin rasulillah umarnin da muka samu a bakin manzannin Allah sallallahu alaihi wasallama na gyara rayuwarmu mun samu cikakken tsari na bin Allah da annabi shine ilimi annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta mana mu nemi ilimi tun daga nan har ma zuwa ko'ina war ilimin nan kan mu maza har da mata in ba ilimi ba ka san ya za ka bauta wa ubangijinka ko har manzannin Allah yake cewa annasu rajulani al'alimu wa muta'allim wala khaira fi masuwaku mutane fa mutum biyu malami da dan uwan mu almajiri babu alkhairi a cikin wannan su disu ma Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu ma yake sallallahu alaihi wasallama yana fadin ba ruwa na da kowa banda malami da almajiri take laysa minni illa alimun wa muta'allim ba ruwa na da kowa sai malami da kuma almajiri kudu wannan ne watan taura wata na salihai yake ingantuwa sai ka san yaya za ka zauna da abokan naka da iyayenka da inda an ci wannan ta kullahu ma gufi tar kar ka ce wa iyayenka abin da suke nema da ku wa khafif bahuma danaha zulli min arhama sun kuyar da fukafukanka din nan na jin kai gare su me suke bukata duk abin da suke bukata ba a abu inda bai saba shari'a ba su da sai ya shafa saba musulunci inda za a yi kasuwanci ga shi nan wata biya haskaka inda makwabtaka take inda zamantakewa aure take inda abokanta take inda komai yake annabi ya shimfiɗa wa shamsuha ranar musuluncin mata haskaku inda malami zai yi da almajiri inda kuma almajiri zai yi da bayi annabi ya gaya mana mai girmama wanda suke sanar da mu ilimi mu da ake sanar da mu duk masu ma kuma su girmama wa man ta'alamuna minhu al-ilma ko haka haƙi zuwa ƙarshen hadisi ko kai samu hadu da mutum sai ka bashi haƙinsa a bisa koyarwar da aka samu manzannin Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana cewa idh kana mawdu'an haka shi addinin musulunci wani bigire ne ussuha da aka gina shi ala da birri a bisa bin Allah da manzannin Allah addinin musulunci ya cika cif ba wanda zai kara masa komai ka dubi Qur'ani ka dubi hadisi ba abin da kake nema duk suna ciki inda ba ka fahimta bane to a ce fa sa'alu a halin zikiri in kuntu la ta'ala in ba ka sani ba to ka tambayi ma abota sani su ba bayani ba wani abu da yake a baya wanda ba mu da shi a Qur'ani ma faradana fil kitabi min shay'in
shi wannan annabi nan ya zo baba abin da bin gaya mana ba shi imamin ne mu bi shugaba ne mai bayyana ma komai inda bayani ya gabata kullun qur'ani mujmali anan na da yake wanda yake bude shi bayani hadisan manzon Allah kuma an ba annabi ba maktaba da an ce wani ya cika ba hakin annabi bin Allah yake ce masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan mu ne muka samu wannan ya addal amanata ya bada amana yadda take kada ballagar risala ya isar da ake kuma yadda ake san sa sallallahu alaihi wasallam sai kuma duk abin da yake cikin addini hali ne na biyayya da kuma gini akan abu Allah wannan yasa isa jinnul ardi aljannin kasa gabaki daya sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani aljanni da zai ce bai ji rasulin dashi ba in ka tana kisa lokacin da addini yayi tsanani ma aiki sallallahu alaihi wasallama ga zafin cutuwar da ake fuskanta daga kafiran Quraishawa na azabtar da raunanan musulmi wulakanta su azabtar da su kokarin su toshe wannan hasken da yake shiryar da bayi ga barin duhun da ake ciki aka fara fatattakar su wasu ma a kashe su wasu a kashe su kuma inda aka wasu manya Allah ya kare ta aka ne farkon shahidiyar musulunci wani aban kare shi wani aiman gashin kuma wani aban dashe shi wani ma sakiya ake mai irin ta jaki inda susubila wani a ranar sai an dauka ya ma mutu ne irin Ammar bin Yasir za mu zo insha Allah wannan yasa ya tafi zuwa Kwali ina da yan uwan mahaifiya a gurin su je ya nemi dauki zuwa daukin da yayi da yi magana sai suka bi shi da dariya suka zuga wawayen su su suka bi shi da jifa da wulakanci matsananci wulakanci matsananci wanda wannan wulakancin ya kai ana ta jifan manzon Allah har ana tunkuɗe shi suka jinatar da ƙeya ta rasulullah da kuma digadigai na fiye a rita sallallahu alaihi wasallam ya zo wata gindin bishiya ya zauna akwai wani makiyayi shi na bawan uyayi na tuni bin uyayi na kan shi ya zo gurinsa da ya zo gurinsa sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da kamar ɗauki da waina da kuma keso na tabarma wanda shi ya ƙona yana ɗaukar tokar yana barbaɗa a gurin da aka yi mikin ciwon ma'aiki ya karɓa abin da ya kama na cikin sai ce bismillahirrahmanirrahim sai wannan addasu sai daga kan yaya ka san wannan ai kalmar annabi sallallahu alaihi wasallam ne mutumin nainawa ne garin da aka aika annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dan uwana ne ni ma annabi ne to aika da babaki na kai baka san shi ba kai ba karatu kake ba ulumi garin ku ba wajen ilimi bane sai aka san wannan kalma ta bismillahirrahmanirrahim ni annabin Allah ne shi kuma dan uwana ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba ya barbada masa dan annabi ya nutsu sai zauna a wannan gindin bishiyar da kama karatun alqur'ani ranan ne ake magana da yaya aljanu suka bi sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
lokacin maiki ya nufu shi shagalta sa kullum ibada sai fara karatun qur'ani su kuma akwai tawagar aljamu da suke kewayawa kawai su karanta jin kyakkyawar sauti wannan kyakkyawar sautin suka dinga bi sai suka yi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a sauti to na halitta sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya burge mu ya burge aljanna daga tawallan maqama abdullahi mutum kadu ya kununa alaihi rubata yayin da sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ina karatun qur'ani saboda kyansa da muryarsa kadu ya kununa alaihi rubata sun kusata su ce masu dandan da aljanna nan ku suka taho suka kiwaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin Qur'ani kowanne aljani sai dai tsit suna fadan an su ku shuru ku saurara ku karkatar da jinku zuwa mai yake fada suka yi tsit suna kiwaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kawalan an ce su bakwai wani kaulan an ce su tara ne amma mutanen nasibi ne shi nasibi na gari ne a cikin sham Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ubudi wa khatim lima sabaqa nasrahi bil haq wa la hadi ila sadaka mustaqim wa ala alihi hatta tanzihu bi ilahi la ilaha illa anta subhanaka inni